don haka sun ci amana ko ba su ci amana ba in kowa bai ci amana ba dai shi dai Buhari ya san ya ci amana ba sai kowa ya faɗa mai ba shi dai Buhari ya san ya ci amana Muhammadu Buhari ya san ya ci amana 'yan Najeriya ya sani Muhammadu Buhari ya sani ba sai wani ya faɗa mai ba ya san da Bello Yabo da Mallam wani da Mallam wani da Mallam wani hukuncin kisa an kai musu akai nai ya sani ba wani wanda zai zo ya faɗa mishi ya sani ya fi ku sani hukuncin kisa an kai ma iri da ni da iri na akan tsayawar da mun kai cewa sau da fata cewa sai Buhari hukuncin kisa ya sani Allah da wasu an kashe su mu da Allah ya kaddar muna da kwana ga mu na kawo yau to menene manufar mu ku tambayan muna Buhari lokacin da mun kai kalakatte muna kariya ce muna sukar abokana adawa te waɗanda yake adawa da su ku tambaye shi don Allah nawa ya ba su Bello Yabo ku ta a'a ba ku an ka tambaya ba sun ne ka ku tambayo muna shi nawa ya ba su Bello Yabo na biyu wani alkawari ya zauna sun kai da su Bello Yabo in ya ci su kai Bello Yabo zan yi muku kaza da kai da ire-iren ka zan yi muku wani alkawari mun kai da shi wallahi al'azim ni dai ban san mun yi alkawari ko guda ba iyaka abin da ya nuna mana cewa shi mai gaskiya ne yana son a yi gaskiya zai tsare amana ya yi alkawari ya ce ba zan ci amana ko kuma ba zan ga an ci amana ko in kyale ba ya ce ko bai ce ba to irin waɗannan kalamomi shaha mana mai gabakin da ya shi ya jamu wannan romuwa da ya shaha mana gabaki ya ta jamu mun kai gaba da mutuwa lokacin na Allah ɗaya tsare mu gaba da gaba mun kai da mutuwa duk hanyoyin da ake kashe bil'adama an bi ko waɗanne Allah dai kadir munar kwana gaba waɗanda kwanakin sun ƙare su an kashe su ya sani da wane a kansa an kashe su amma hawa ne zuwa yau ko ya ce ma iyalinsu sannu bai yi musu ba to abubuwan da an kace waɗannan mutu Allah kai gafarta musu to yanzu mu da mun ka ba da rayukanmu don ya kai gashi ya kai ga wanda abu ya zama muna jama'a muna tare da bakin ciki ko ba mu da bakin ciki to yanzu akwai wani ƙarfi da ka hana muna mu buɗe baki ko mu ce an zalunce mu an ci amanan mu ɗan akwai shi ya hito ga hili ya dwaɗe min baki in akwai shi na faɗa muku ni Najeriya mutum biyu kawai da ka cire muhulla game da Buhari daga mata ta Aisha sai injiniya Buba Galadima in bancin biyun nan ni ban yadda akwai wani wanda ya fi ni wa Buhari wahala ba in ku akwai shi ya fito mu zauna a yi lissafi ya faɗa mana sau nawa ana yanke mai hukunci akan Buhari attempt na a ɗebi rayuwa ce nawa an kai mai ni in faɗa mai ko guda nawa an kai mini to amma kaga tunda bamu iya fadanci ba kuma mu dama ba don abin duniya don ko da mun kabe shi bai da komi haka ya kasuranta mu na ko ma dalla bai da abin ba mu gaskiya ta samu mun kabe shi to kuma an zo an yi rashin gaskiya kuma sai mu yi shiru to in mun kai shiru ba shi mun ka cuta ba kanmu mun ka cuta kuma mun cuci addinin da mun ka laba da shi mun ka yi mai campaign kuma mun cuci al'ummomin da ke sauraren mu don haka an ci amanar mu ko ba a ci amanar mu ba ya Allah ka san an ci amanar mu Allah ka isan muna mu iya kabta annan magana zanga-zanga mun ba mu zuwa zanga-zanga ba mu yi abin da ya saba ma doka ba da doka Allah da ta nasara ba doka da ta hana addu'a in an zalunce ni in yi addu'a to Allah ka san an zalunce mu mun kawo ƙara gare ka Allah ka isan muna duk wanda an da hannu ga wannan zaluncin da an kai muna kafi mu sanin ku da wani da su wani ne Allah ka isan muna gare su ga al'umma na ana kashin kiyashi sun yi shiru ashe dama ce wanda suka yi talaka suna kuka ashe ƙarya suka yi munafukai ne ba wani talaka illa mulki an ɗunguje su ba su shirya ba su suka yi su dawo su isuwa to sun dawo su isuwa Allah ka saka su ƙare shi lafiya na an ka sai ana sayan kati ana tura mai sai ga dan baro mai turin baro ka diba wahala irin turin baro mutum yayi turin baro jama'a ya samu kuɗi ya tura mai kati don dai ya kai me manufa dan baro sun yi kai ayi mai commissioner ko ayi mai minister ko ayi mai director ko ayi mai wani abu a shi yanayin da yake cike na turin baron nan yaka fatar ya samu sauki sa'ida yake son ya samu jama'a tun ana tura ma Buhari kuɗi har an haka ga wani ɗan ƙundun bala wanda ya fi su Bello ya bi ƙundun bala don ni ban yi abin da ya yi
wani bawan Allah cikin jihar Katsina gidan da yake zaune shi da iyalinsa ya sayar ya tura Buhari kuɗi ya koma gidan haya. Gidan da yake ba wani sufiya gare shi ba, gidan da yake da iyalinsa ya sayar ya koma gidan haya ya tura Buhari kuɗi. Da fata in Buhari ya hau insha Allah abuwa sun kai sauki ya koma samu wani. To yanzu ni abinda naka ji mai tsoro in yana iya biyan kuɗin haya yanzu. Jama'a to mutumin jihar Katsina ne yau gawa da Katsina ta koma kuma zamanin Buhari. Kuma Buhari ya yi shiru. Ya yi shiru kamar ba abin da ke faruwa da shi da mukarrabansa. Kuma abin da ake so a yi abin ga a yi sulhu da su Bello ya su ba wannan magana. Bayyuwa, ai bayyuwa. To Allah ya shiryar da mu. To ba tafi. Sai alama ta 30 iska mai karɓar rayukan muminai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kafin alkiyama ta tsaya Allah zai izo wani iska wanda yake zai zo yana ɗaukar shi zai karɓar duk mumini da musulmin da ya shaƙi wannan iska, to wannan iska zai tafi da rayuwa ta yi. Har ya zan ba waɗanda na rage duniya illa a shararun nas, a shararai ya tahara juna sai su rinƙa yin baye su rinƙa barbara bisa titi. Yadda kasan jakuna suna barbara bis titi haka suke barbara bis titi ba su jin kunya, to akan su alkiyama za ta tsaya. Don hakan ga iska mai karɓar rayukan muminai yana daga cikin alamomi na alkiyama. Kaga shi wannan baiwa da zuwa ba ko kada Allah shi kai mu lokaci ne. Alama ta 31 girman jinjirin wata. Wata in ya fito yinin farko ba haka yake ba ɗan non arad ba an shaye non arad. Madallato in alkiyama ta yi kusa Allah zai ƙara mu jinjirin wata girma. Sai a kama gardama wannan wata fita yau na ce ina ji girma nai wallahi wannan shi ta shekaran jiya ne ban da jiya. Yau yin sa uku kuma yau ya fita. Madalla ka gani kamar abin da ke faruwa kaga shi wannan yana faruwa. In wata ya fita a kama rigima wasu kwana ne uku wasu kwana ne biyu wasu kwana ne guda. Wannan hadisi ne sahihi yana cikin sahihu Muslim. Daga cikin alamomin alkiyama Allah zai ƙara mu jinjirin wata girma in ya fito sai ka rinci da Allah kwana ne uku alhali kuma fitai yau ne. Alama ta 32 daga cikin alamomin alkiyama yawan ƙarya za ta watsu cikin al'umma. Ƙarya za ta watsu hakka rasa yau maganarwa za ka kama. Allahu akbar. Har yau an waye gari su wane ne manyan makaryata? Shugabanni. Ku saurara. Kun san in an ka taho kamu ha duk wanda aka ji murya ce ana haɗawa da shi. Don haka ina magana ku basa ba ku nan ku banda da abita ni na saba. To yawaita ƙarya ce yawaita cikin al'umma. Har ya zan shugabanni daga cikin siffar da za a siffanta shugabanni da ita ƙarya ce wallahi shugaban nan mugun makaryaci ne. To ku kalli shugabanninku. Ni dai ban cewa ne ba. Amma kowa ya kalli shugabanai tsakaninku da Allah ya shugabanninku suke. Makaryata ne. Ba ma makaryata ba miyagun makaryata. Shugaba yau in yayi magana 10 duk ƙarya ce da jibin goci ka sami biyu ta zan gaskiya. Me a albarka waɗannan shugabanni? Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sai ya ce mutane 3 Allah ba zai yi musu dubi na rahama ba gobe kiyama. Ba zai tsarkake su daga zunubansu ba, sannan azaba mai girma ko azaba mai zogi ta tabbatar musu. Dawa annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce malikun kazzabun, shugaba makareci, wa shekun zanin da dattijo mazinaci, dattijo magidanci ga ishi da iyali amma bai bar yawo yana zina ba. Sai na 3 wa ailun mustakbirun talaka mai kibri. To waɗannan mutane guda 3
annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah gaba yake yi da su, bai yi musu magana, bai tsarkake su daga zunubansu, azaba mai zogi, azabar wuta ta tabbatar musu. Sai mutane sun kai tambaya, to wai me laifin waɗannan da har sun ka cancanci waɗannan gumagumai da wurin Allah? Sai an ka ce domin uku ɗin nan kowannensu ya yi abin da bai dace da shi ba. Me ke sa ƙarya? Tsoro ko kwaɗayi shi ke sa ƙarya. Kana tsoron a yi maka za ka yi ƙarya don ka samu mafita, ko da tamfurare ce ka samu mafita. Don Allah shugaba ya kamata ya ji tsoro, baya tsoron kuwa shi ake tsoro, to me kai shugaba ga ƙarya? Ko kwaɗayin ka samu abu kaza ka yi ƙarya don ka a baka abu kaza. Shugaba kowa gare shi yake nema, bai neman komi ga kowa, to me kai shugaba ƙarya? To shi yasa inda dukkan ga shugaba ƙarya ba ta shugabanni ba ce, ta talakawa ce masu jin tsoron kada a yi musiba ta hausa ko kwaɗayin wani abu ga wani. To tun da shugaba ya yi abin da bai da yasa rigar da ba dace da shi ba, to Allah bai yi mai magana ranar kiyama, bai tsarkake shi daga zunubansa, azaba mai zogi, azabar wuta ta tabbatar mai. Shugaba makareci. Ashe kenan mafi yawan shugabanninmu da 'yan wuta ne. Ba in ji ni ba in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ku ce Bello ya ce da shugabanni 'yan wuta. Hadisi ne sahihi nake karanta muku. Sai na biyu, shehun zanin dattijo mazinaci. Me ke sa zina? Abu biyu, ƙurciya ga ƙarfi ga lafiya, ba shi ke sa shawa ba, sannan kuma babu aure. To kaga in ka kasa hankuri, akwai inda hankurinka kake iya kontrolin dinai. In ka kasa hankuri sai ka je ka saba ma Allah ka yi zina. To amma dattijo, in an ka ce mutum ya kai dattijo, kaga shawa ta rage. Baka hada shawar dattijo da ta matashi, sabon jini ko? To ga dattijo ga shekaru sun tafi, sannan ga ka da mata gida, to mi kai ka zina? Wadda za ka zina da ita mi gare ta wadda matarka ta gida ba ta da. To ashe kenan dattijo shi ma ya sa rigar da ba tashi ba. Zina matasa an ka sani waɗanda ba su da inda za su biyan bukata, to sai su saki layi su su saba ma Allah. Amma kai kana sai ka iskan ma mutum mata 4 garai, amma bai ban neman matan banza ba. To irin wannan in ba wuta ba miza ta isa ta yi. To shi yasa an ka ce shi ma dattijo mazinaci ya sa rigar da bata dace da shi ba. Zina matasa ya kamata, ba dattijo ba. Ga tsufa ya kama, shawarka ta rage, sannan kuma ga ka da iyali cikin gida, to mi kai ka zina? To tun da ya sa rigar da bata dace da shi ba, shi ma waɗannan gumagumman sun tabbatar mishi. Sai a'ilun mustakabirun, talaka mai girman kai. Me ke sa kibiri? Wata wadata da Allah ya mata duniya, ko mulki, ko dukiya, ko ilimi, ko wani abu. To shi wannan talaka ne, yunwa cikinsa ma ta isai, amma ga ɗan neman kibiri. Kibiri jama'a nawa ne? Mawadata, waɗanda Allah ya wa wadata su ya kamata su yi kibiri, sababbiyar wadatan nan sai ta ja su yi kibiri. To kai talaka matsayacin banza, kuma ka azama kanka kibiri, kaga shi ma ya sa rigar da bata dace da shi ba. To shi yasa Allah ya tanada mai wannan gumagumman. Kaga mahallin shahidin mu dai malikun kazzabun, shugaba makaryaci. Don haka Allah ya tsare mu daga shugabanni makaryata. Madalla, to ƙarya yana daga cikin asharatus sa'a, ƙarya za ta yawaita. Yanzu ba shugabanni ɗaya ba shugabanni ba talakawa, ba manya ba ƙanana, ba malamai ba almajirai ba jahillai, ba masu kuɗi ba matsayata, ba sarakuna ba bayan kowa, ba maza ba mata, da manya da yara, kowa ya iya ƙarya. Yaro ɗan firamare tuka tawa baba an ce a bada naira 200 makaranta, kuma ƙarya yake yi. Ka ɗauki 200 ka bashi ta ya sayi yogurt. Ya yi ƙarya ko bai yi ba? To ka diba yaro ƙarami ya iya ƙarya, balle uwa ta yi. To yawaita ƙarya jama'a, ƙarya ta watsu cikin al'umma, haka rasa yau maganar wa za ka ɗauka. Balle wannan sharri da shedan ya kawo mana ƙarshen zamani, social media. Can da akwai control, wa'azi sai malamai, to yanzu sababiyar social media kowa malami ne. Duk wani ɗan ballar ja'u da ya samu naira 200 sai data, shikenan sai ya zo ya yi amfani da wannan data ta naira 200 rubuta abin da yake so.
ai gwamnan garin su ya ce kaza ko gwamnan garin su yayi kaza kuma ko da aka bincika ƙarya yake kila dan jam'iyyar adawa ne ko ya rubuta mallan wane ya ce kaza ko da haka bincikawa mallamin nan kila ba dariƙa su guda ko ba mazhaba su guda ba ko ba ra'ayin su guda ba shi yasa yake so ya bata mai suna kaga abubuwa sun watsu shi yasa yau kaga social media ga to in dai bamu da sabon Allah ko guda sai social media ya ishe mu shiga wuta sai dai wanda Allah ya tsare Allah ka kare mu daga sharrin social media to watsuwar ƙarya cikin al'umman musulmi ya ku jama'a alama ce daga cikin alamomin alƙiyama Allah ya tsare mu daga alƙarya hakan ga yawan shaidar zur ni a shaida gaba gare ni an kai kuma ƙarya hake yi ba gaba gare ka an kai ba shaidar zur ka zo ka bada shaida ga abin da baka da masaniya kila iyakar takewa ka karanta ga social media ka karanta ga Facebook Facebook littafin wane ne littafin Allah ne ko littafin annabi ne littafin wane ne littafin wani kafiri ne bakin kafiri ya yi Facebook la'anatullahi alaihi to ka gani ai na gani ga Facebook na gani an rubuta kaza ga Facebook na gani ga social media an